Barkanku da zuwa tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Rahotanni da ɗumi-ɗumin su. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta saka takaitaccen zirga-zirga a jihar Kano sakamakon zaben da za a gudanar a yau Asabar. A baya dai an gudanar da zaɓe yayin da INEC take ganin zaben da aka yi bai kammala ba. Shine INEC ta sa a 15 ga watan Afrilu shine ranar da za a ƙara gudanar da zaɓe a wasu sassan gurare daban-daban, yayin da INEC ta ware 15 ga watan Afrilu shine ranar da za a gudanar da zaɓen cike gurbi a sassan gurare daban-daban. To masu sauraro, kar ku manta har yanzu kuna cikin tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. To masu sauraro, hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta bayyana wasu rahotanni game da zaɓuɓɓukan da za a gudanar a yau Asabar. Hukumar zaɓe ta ƙara da cewa ta shirya tsaf wajen gudanar da aikin zaɓen da za a yi a yau Asabar, yayin da take cewa ba ta ganin za a iya kawo mata tsaiko a wannan aikin zaɓe da za a gudanar a yau Asabar. Hukumar EFCC ta tura muƙarrabanta mutum 100 domin siyan ƙuri'u a wasu sassan gurare da dama, yayin da ta tura wa Kano mutane 100 domin daƙile siyan ƙuri'u, da kuma Katsina da Jigawa. Wasu rahotanni masu jan hankali. Babban Bankin Najeriya (CBN) ya fitar da wasu rahotanni cewa duk wani ɗan Najeriya wanda ya ajiye kuɗin shi a banki yayin da aka yi shekara 5 ko 7 ba a taɓa kuɗaɗen ba, za su karkatar da kuɗin zuwa asusun gwamnati. Wannan rahoto ya fito ne daga bakin Obafemi. Obafemi ya ƙara da cewa ba wai in an tura kuɗaɗen an cinye su kenan ba, shi yana nufin cewa za a juya kuɗaɗen a gwamnati, yayin da gwamnati za ta jujjuya kuɗaɗen, yayin da ta juya ribar da ta samu ta mayarwa da mai kuɗin kuɗinsa zuwa a shekara ɗaya. Kar ku manta har yanzu kuna cikin tashar Ajidaɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko,